Assalamu alaikum. Ni sunana Maryam Abdullahi, ina zaune a unguwar Mandawari. Ina sana'ar lalle na kunshi ja da baki su style dai kala-kala. Kunshi na gashi kala-kala ne, akwai ja akwai kuma baki. To ko zaki mana bayanin menene bambancin su? Shi jan lalle ainihinsa shi na lalle ne na gargajiya. Ganye ne da ake busar da shi, idan ya bushe sai a daka. Shi kuma bakin lalle da sabaka ake hada shi. Wata macen ita ja take so, wani kuma baki, wani ma gaba ɗaya yake so, kowa dai da ra'ayinsa. Idan misali yanzu ina so ki zo har gida ki mun, kina zuwa ki wa mutane gida ne ko sai da ke a zo wajen ki? Yawanci wani zubin dai ina zuwa, amma dai ba kowane lokaci ba saboda yanayin makaranta, amma ina zuwa. Amma yawanci gai lallan zuwa yafi wanda mutum zai zo tsada gaskiya. Da me ake bukata idan za a yi ainihin shi wannan hada lalle da ake kunshi da shi? Ana samun sabaka, sai a samu fulawa dai ta waina, sannan sai a samu hydrogen. Sabaka ana samun ta haka kamar dutse take. Zaki mana bayanin yadda kuke hada ainihin shi wannan lalle da kunshi da kuke? Lalle ana samun sabaka, idan aka same ta sai a daka ta a turmi. Idan aka daka ta a turmi sai a samu ta yi laushi sosai. Idan ta yi laushi sosai sai a samu fulawa. Idan aka samu fulawa sai a hada a cikin fulawar da ita sabaka, sai a cakuda a murza, a cakuda sosai ya sai ta bibiye sosai ta ci. Sannan sai a samu hydrogen a sarka shi. Idan aka sarka shi sai a gwada a ƙasa. Idan kumfarsa ta ragu shine sai a zuba a cikin lalle a gauraya, za a ga yayi baki. Idan yana bakin nan sai zai dinga kauri. Kamar yadda kuka gani a hannuna, sai yadda ya yi baki to irin haka, saboda na haɗa sabaka da lallen ne da hydrogen na murza, shine hannuna ya yi baki kiran. Ruwan zafi tafashashe, a tsoma lallen nan a ciki. Idan aka tsoma shi a ciki za a ga yayi kauri sosai. To wannan kaurin da yayi shine alamar lallen yayi. Idan aka ga yayi kauri sai a samu hydrogen a dan ƙara a ciki, haka dai kana ƙara kana dan ƙara kana murza, kana ƙara kana murza har yayi daidai da yadda zai maka daɗi wajen yin lallen. Shi kuma kwakwaro za a samu leda fiye wata da almakashi ko reza da ashana, sai a yanka gefe wajen wannan harza-harzan. Idan aka yanke ɗaya wajen sai a fakaɗa leda. Idan aka fakaɗa ta kamar yadda kuka gani sai a goge ruwan nan. Idan aka goge ruwan sai a nannaɗe kwakwaron.
'yan uwana mata ya kamata a ce mu dinga yin kunshi saboda yana da mahimmanci akan mata, ba wai saboda wai kuɗi ba, saboda abin kasa abin saboda yana da mahimmanci a cikin al'umma sosai. Sunana Isan Hafiz. Ya 'yan uwana, ku koyi kunshi domin ku taimaki al'umma. Jama'a 'ya'yana mata da jikokina, ina kiran ku zo ku bunƙasa sana'a kitso da kunshi, saboda ana samun matsala duk shekara in sallah ta zo sai kaga wasu sai dai su yi haƙuri, amma in aka samu kowa ya koya sai kaga cikin yadda Allah kowa ya samu, aka samu kowa ya iya, sai kaga gwamnati ma ƙarshen ta shigo ciki ta yi tallafi akan mata da suke wannan sana'a ta kitso da kunshi, inda abin nan da mu Najeriya ma ba a san wannan kunshin ba, daga kasashen Laraba sai dai mun je Saudiya mu gani, amma gashi cikin yadda Allah yanzu ko ina kunshin nan ya zo mana. Assalamu alaikum. To yan uwana mata, da fatan za mu dage wajen yin amfani da lalle ja da kuma baki ta hanyar gyaran jiki kamar yadda muka gani, tare da shawarwari da yan uwa mata suka bayar da wajen haɓaka ainihin sana'a wannan kunshi domin ci gabanmu da kuma al'umma. To na gode, taku a kullum Rahama D. Usman daga Rahaj D.I.Y, sai mun sake haɗuwa a wani bidiyon.